duk wanda ya ji tarihin seamon Abbas inda yana da imani daidai da ƙwayar zarra sai ya yi kuka don tausayi. Al'umma da dama sun shiga cikin farin ciki baya da ganin cewa seamon Abbas ya fito daga hannun sojojin da suka rike sa. A yau an tashi da daɗaɗɗen labari inda dubunnan al'umma suka fito suna ta jinjina wa ordinary president akan tsayawa tsayin daka da ya dangane da wannan kes ɗin har seamon Abbas ya fito. Wasu mutane da dama sun ji daɗin abin da ordinary president ya na tsayawa bawan Allah nan ganin cewa babu wani wanda ya taimaka masa sai shine tsaya tsayin daka domin ya ceto sa daga halin da yake ciki. Bayan haka ne al'umma sun ji daɗin wannan ƙoƙarin da ordinary president ya yi, sun fito suna ta miƙa saƙon godiya gare sa da jinjina da wannan ƙoƙarin da ya na tsayawa tsayin daka domin ya ƙwato wannan bawan Allah daga cikin halin da yake ciki. To ga ɗaya daga cikin jaruman kannywood Al-Amin Buhari ya fito ya miƙa saƙon godiya ga jinjinawa zuwa ga ordinary president dangane da tsayawa tsayin dakan da ya dangane ga wannan kes ɗin. Wannan saƙo na taya murna da kuma godiya zuwa ga ordinary president da ake cewa Barkati family. Alal hakika muna bibiyar ka a kodon lokaci, muna kuma ganin kokarin da kake yi wa al'umma. Wannan kokari da kake yi duk duniya ba wanda zai biya ka sai Allah. Kes din seamon Abbas mun ga ya fito, mun ga irin farin cikin da al'umma suke yi da kuma farin ciki da iyalinsa take yi. Duk wanda ya ji tarihin seamon Abbas inda yana da imani daidai da ƙwayar zarra sai ya yi kuka don tausayi. To ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi Barkata family, shi kuma Abbas Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ubangiji ya sa su zauna lafiya. Mun samu labarin an ce an kore shi a aikin soja, to muna roƙon Allah ya ba shi aikin da ya fi wannan albarka da alkhairi. Allah ya saka wa dukkan wanda suka yi musu fatan alkhairi da alkhairi. Akasin haka kuma ubangiji Allah ya gyara mu mana zuciyarmu mu zauna lafiya a ƙasar mu Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing. Kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.